zo shi siyo min gishiri ya zo nan hura wuta rana ta yi. Adamu! Ikon Allah. Adamu! Na'am. Kana ji na ka zo ka je ka siyo min gishiri rana ta yi zo dora abin da zan yi. Da kama ka je ka zauna. Wai ina abin nan ne. Da abu ga mu garin ne. Gishiri za ka siyo min na 20 a shagon Abubakar. Gishiri za ka siyo min na naira 20 a shagon Abubakar kai sauri. Bari hura wuta ka. Ina ba shi dama. Haba Adamu. Ya kake yin haka ne? Na ce ma gishiri za ka siyo min. Banza sai tsaye ka haɗa a gurin sai ka je baka da hankali. Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ya Asmi. Abani maza. Aban tumatir na 20. Ba matsala. Amma baka ɗauka da wanda kan tsohuwa ce. Matsala. Tsohon nan. Jajayen nan fa. Ina abin da wani fita ne sai an kai. To amma da za ka yi abin nan. Yanzu ka wannan ka kyauta? An kyauta. Ka ba SP. An kyauta. Abokina da ke fa. An kyauta wallahi. Kan da ka kayan nan tsohuwa ta abin. Ba matsala ga To shi kenan. A sai aiki ka shiga. Ai na so ne kuma na ce ba na rage maki aiki. Na fara abin nan. Ka siyo me? Kwashe! Kwashe ka je ka mayar gishiri na aiki. An bata daga fa abokin da zai na mu hankali Allah Ai kuwa. ya zo gidan sauki tunda abokin ka ne ma kai wa uwarsa ta je ta yi biya da shi da haka kwashe min. Kwashe ka duka ka je ka mayar min. An bata daga baba. Dan yanzu kaga kanmu ya zo daya shi yasa nake faɗan magana kake ƙara mayar min. Kwashe har da ruwan kasu ce ba su yafe ruwan ba dan ke kwace. Kuce. Gishiri. Ka je ka ƙara abin nan miyo min shi ne ka. An samu matsala ne. Ban gane an samu matsala. Ba su mutu labar ba. Gani? A'a, ban hada haka ne waka? A'a, da rike na fara gace gaba ne. Ina kuma ashe ba shi aka fara abin nan ba. Wani da yawon da shi aga? Gaskiya ban karawa. Da Allah ka ƙuri abokin. Allah ban karawa. Abokina ne ke ba. A'a ba ba zai yiwuwa. Eh? Ba zai yiwuwa. Da Allah ka ƙuri. A'a ba zai yiwuwa. Daya. Ko kashin awaka ne Allah ban karawa. A'a. Haka na waka? Abu jimi kamar yadda sai ba a ban karawa. Allah ban karawa. Da Allah ka ƙuri. Ai ko haihuwa ke Allah ban karawa. Ba ni ba. Ga jagon. Yauwa, haka za a yi. Ko ba ke Haka za a yi. Dan ba kai ne ba ko shi sa ba zan ba. Abinci na kenan. Ai da wannan sai sai ke ji da kacin abu ne na wata lambuwa. Allah ba ya. Ah, yes, abinci na. Dan ba kai ne ba. Ka gode ba. Shi sa ko ne Ka gode ba. A wallahi. Baba. Yanzu na an gawo. Amma fa mun daga ta kare shi ba. Allah kuwa, dan ma Waje da ya karba ni ba ni gishiri ni da gishiri. Wannan da ko na ma baki ne ban sani bane ne. Baba, ai kawai a zan koma. Haka koma din me yi? Dole sai ka je ka sayi mun gishiri. Ɗan raina haka. To yanzu ina. Yana jira ba jama'a ita kai ka je ka rika yi min shi da girman ka ba yaro karami ba. To haka da haka same ni. Wannan karan in
da ka ƙara iyo min shirme. Allah ne na san abin da zai kila baban ka zan dinga aika yanzu ba kai ba. Ka zama an baka da amfani a gurina. Ni yau haddin da aka ba mu a makarantar cewa gaba daya. Ni baki nake magana amma bana ne yake ciwo. Miki ki zo? Zo miki. Mama, rufe da wannan abin nan. Ni zan marki ma. To in mata bari da Allah ina da 10 bari in dauko ka. Adamu mai sanyi. Adamu ka cika shirme Adamu mai sanyi. A'a yanzu ka ana rike yayi. A wannan gatun ma da nayi. Zo miki kitso. Abin nan. To amma kuma ai kudin barke. Kudin kuma ai bari ka so faro ba. Kudin ai warwa. Fiye wata ne ta ka siyo min rainin hankali kawai. Allah da gida. A mala dun. Da ma ruwa koma. Da mana. Samu. Wai da ma ruwa koma. Wallahi ana ruwa koma. Da gidan fa. A ina ba ka so yanzu ko to yi. Ba ka suwa. Yi wallahi. Har ma da barkanan. Ai ba ciniki ne ko to sa mu koma. Ko da ne. Kuma da ka saka naka a cike. A ina ya rami alƙur'ani. Kai masallacin wafi ne ga ta. To mu je mun ka faɗa kuran ma da kan za su. Kullum za su ya? Mu je kai A to ka kai ai ta faɗi ga sassa ko. Mu je ta ta. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Hajiya na wuya na zaje ruwan ne. Kamar ya ruwa. Dan mun bai ne cin kawo ruwa kula daya. Ka ga farwa dan nasu yana titi ga guri ina zan juya ruwa ni da na yake shi fiwa wata. Fiwa wata kana yake shi fa. Tun daga can ma tun ya sa ni kawo ruwan nan dan wan bai ne cin kawo ruwa kula daya a siya. Amma wannan yaron ya ga to gaskiya ma fa ba zai yi wai an siya wannan aha ba. To ka zo ka juya min in nan zai dauka. Sai ka je can ya dau kudin ya ba. A'a. Hajiya. Yanzu ba kin ma ki ba kudin ba? A ni kan banda shi naira ta 10 fiwa wata mai sanyi na ce so min da. Ya je siyo min ya je ya ɗebo shi yana da kudi a cikin kanka ka tuwo mai zuba nan a can. A to ba gaskiya. Ba an ka ruwa? Ha? Yawwa. Kai ka san ba sai ruwa bai ai da cikin kawo ruwa kawai ka ina ma hankali. Wai ni kai wani irin dakikin yaro ne Allah ya bani yaron. Baba, kan da ta ga mama ta izu da na gara wala ka ta flow da muka hadda. In ba an bari ka janna ku Allah ya tsina. A shan doka kan ke. Me ruwa? Dalladi. Me ruwa? Ya haƙuri. Ya juya ruwan ka je ka nemi kuɗin sa ka bashi. A'a ba sai dai ina daina yawo fa wallahi sai ina daina yawo. Ina jira dan abinci zan ci. Ba ban da gobe biyar kudin bread da aka bani ma dazin nan wannan sajiya ta zo ta ce ba ta da abun naira 5. Shine na bata ita ma ta je abun nan. Wannan wahalar da ka sani kai? Idan Allah kai dan ruwan ka tunda abin ya zama haka naira ta 10 ne da mana baki ne. A'a hajiya alquran sai dai in ya daina yawo dan wallahi ruwan nan kuma gidan kuma dan tuye wallahi ya daina yawo. A'a kai rin ga maka ni ma kake kallo na burin ga maka gabaki dai haka nake ba. Ni zan mai maka ruwan zan mai maka. Haba mai ruwa ka kuma abin ya zo bacin rai mana. Ai hajiya kin ga na hakura sai dai danki ya daina yawo a gona amma in dai zai fita na zane shi. Dan zan iya biyan kuɗi a zane min shi ma ba karamin aiki na bane ni wannan. Na ce maka tun kuma ka yadda ka juya ruwa kafin baban sai ya dawo ka zo ka bi kuɗin. Ina kafin baban sai ya dawo ta za yi kuma juya ruwa wai sai baban sai ya dawo ni sai cewa musu ne he baban ya dawo sanan za su bani ruwa ne da 30 na bada aka cika mu kuma ya za ta yi tafiya wajen kilomita 2 sanan wannan bawan Allah ya zo ga wani abu. To me ruwa in dai ba ne zaka da ka bai saka naga abin naka yayi. A'a dukan naki kuma ni wannan ai ba zan iya ba amma shi kuma garanti ne. To shikenan. Garanti ni ba zan ba. A'a ai wallahi dai ya ne abu garanti.